Tsaya ku ji, wannan yaron da kuke gani an sace shi ne tsawon shekara 73 kuma ba a gansa ba. Wannan yaro dai sun kasance suna yin bal tare da yayansa ɗan uwansa kenan a bakin gidansu, inda wata mata mai koren ɗan kwali ta zo tana tambayarsa shin za ka sha alewa? Kun san kuma yaro da son alewa sai ce lalle zan sha alewa, waye baya son alewa? Sai ce to zo mu je na baka alewa. Wannan yaro ya bi ta simi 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 suna tafiya. Dan uwan nasa ya tsaya na kallon su to wannan ina za su je? Alewa za su je sha? Ni ma bara na bi su. To wannan yaro da kuke gani sunan shi Louis kuma shekarar shi 6, yayan shi kuma sunansa Roger kuma shi kuma shekarar shi 10. Wannan dan uwan nasa dai bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya bi su. Yana tafiya ya ga dai suna tafiya mai tsayi kuma har yanzu ba a zo inda za su yi alewan nan bai ce kai dole akwai abin da yake faruwa. Anya ku na ci gaba da bin su? Bara na je na gaya mama. Ku sa a zuciyarku cewa fa wannan fa 1951 ne, lokacin ba a fara satar yara ba, kuma a lokacin babu wasu jami'an tsaro da za su tsaya suna tracking ɗin motsin yara, kuma babu CCTV a lokacin. Barantana a ga motsin da ba a yarda da shi ba balle har a nemo shi. To dai nan da yaro bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ruga gida a guje, in mintuna kaɗan ya isa gida tare da gaya maman. Wannan da kuke gani ita ce maman yaron. Ba za mu sa mata suna ba, za mu kira ta kawai da mama. Nan fa yaro ya kwashe bayani dukka ya bata komai da komai abin da ya faru. Mata ce mai koriyar riga ta zo ta ɗauki ƙaninsa. Nan fa mama ta tsorata. Ina za ta je ne? Ta rasa inda za ta je. Ta je inda za ta je ta duba duk bata ga yaron nan ba. Hankalinta fa ya tashi. Ta ce to ba za ta je police station. Nan fa ta je police station amma me? Ta iya yaren turanci ba balle har ta musu bayani. Domin su ma sun hijira ne daga inda suke har zuwa garin da aka ɗauke yaron nan, wato California. Da gyar aka samu aka fahimci me take nufi har jami'an tsaro suka fara bincike sama da ƙasa. Sojoji ma suka shiga ciki suka fara bincike sama da ƙasa. To fa abu ya yi ƙarfi, an fara buga a jarida. Hankalin mutane ya fara dawowa kan yaron nan da ya ɓata, amma still jami'an tsaro suna ta bincike ba tare da an ga komai ba. Hankalin maman nan ya tashi sosai, bata kuma san wa za ta kai wa ƙara ba bayan ta kai wa jami'an tsaro. To ana ta bincike. Bincike dai ya yi ƙarfi. Wannan dai yaro still ba a san inda yake ba kuma ba a san inda ya tafi ba. Kawai dai an san matan nan ce mai koren kaya ta tafi da shi. To matan nan dai kullum tana zuwa police station. Tun tana zuwa kullum ta dawo zuwa sati ta dawo zuwa wata har ta dawo zuwa shekara. To shekaru sun ja, shekaru sun fara tafiya. To maman nan dai ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da zuwa bincike har lokacin da ta fara tsufa. To har jami'an tsaron kowa ya santa, wanda suka yi ritaya ma sun santa, barantana wanda suke nan. In ta zo ba wani zance da ake bata sai dai a gaɗa mata kai. Wannan gaɗa kan shi yake nuna ce mata ba a samu wani bayani ba akan ɗanta da ya ɓata shekarun baya da suka wuce. To maman nan dai ba ta yi ƙasa a juya ba. To ta ɓangaren su kuma abin da suke fani da shi kawai sun san dai yaro ɗan shekara 10 ne ba su labarin abin da ya faru. To ina gaba lokaci ya yi da maman nan za ta fara tunani wai shin me ya faru da ɗana ne? Ina ɗana ya tafi? Kawai dai mutane sun san ko kuma ce sun kaddara cewa an ɗauki yaron nan ne an tafi da shi airport, an ɗauke shi daga wannan garin zuwa wani garin, inda wasu iyaye suka ɗauke shi a matsayin maraya. To shi dai fa kawai ya san dai an ɗauke shi ne a matsayin maraya, amma bai da tabbatin cewa sace shi aka yi ko kuma dai ɗaukansa aka yi a matsayin maraya. To shi dai gashi nan da ya ci gaba da karatu har ya zama soja, ya je yaƙi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ya je ya dawo daga yaƙin nan, bayan yaƙin nan har ya zama ɗan kwana-kwana yana aikinsa, da haka ne ya samu ya yi aure har ya haifi 'ya'ya. To bayan nan dai kuma mamarsa tana can garinsu, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tana nan tana binciken ɗanta. Har ila yau dai abu ɗaya take tambaya, shin kun ga ɗana? Amma dai ofisoshi dai abin da suke faɗa mata dai shine still ba a ga ɗanta ba. Har ila yau ɗanta babu wani jawabi a kan shi, babu wani information, babu komai. To kun san dai shekaru ba sa jira, shekaru 54 sun wuce. Kun san lokaci babu ya, to har mun zo shekara ta 2005. To mama dai ta tsufa yanzu, shekarar ta 92 kuma har yanzu bata ga ɗanta ba. To a hankali dai mama ta rasu ba tare da ta san labarin ɗanta ba dai bata shekara 55 da suka wuce. To fa tsohon labari. Sai bayan da lokaci ya tafi har muka zo shekara ta 2020. A nan ne muka haɗu da wata mata mai suna Alida, kuma Alida shekarar ta 63. Wata rana Alida tana zaune a ɗaki ta ce kai bara ta gwada wannan test ɗin da ake yi na online. Ce to bara ta gwada ta gani daga me zai faru. Tana gwadawa daga DNA ɗinta ya yi matching da wani mutum a can wani gari wanda ba ma ta san shi ba,
kuma 22% ne match ɗin. Ta ce a'a wannan dole sai ya zama ɗan uwana ko kuma wani jini na dole. Ta ce kai bara dai ta mai magana, ta rasa ta yadda za ta mai magana. Nan fa ta tsiri bincike, tana ta bincike tare da nemo number sa ta tura mai sako. Ta jira ko za ta ga reply, amma fa babu reply. Ta ci gaba da bincikawa dai ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Nan fa shekaru suka ja har shekara 4. To tana zaune a kan kujera da daddare tana kallon TV. Nan fa sai wani tunani ya zo mata na cewa fa shekara 4 da suka wuce fa ta taɓa tura wani sako. Bara ta duba wannan sakon ta gani. Nan fa ta ce bara ta ci gaba da bincike domin ta gano shin wannan ɗan uwanta ne ko kuma dai ba ɗan uwanta bane ba. To wannan dai da kuke gani ita ce ƙanwarsa ko in ce 'yar uwarsa da suke gida ɗaya tare da shi yaron nan da ya ɓata tun yana ƙarami, wato shekara 55 da suka wuce kenan. To nan fa ta shiga da mamaki tare da tabbatar da cewa wannan fa dole sai ya kasance ɗan uwanta ne. Haka ta ɗauko hotunansu tana daidaitawa domin ta tabbatar ɗan uwanta ne ko ba shi bane ba. Ta ce kai dole zai zama shi ne. Nan fa ta kai ƙara police station tare da ba da rahotanni akan abin da ya faru. Nan fa 'yan sanda suka shiga cikin ruɗani suna anya kwa wannan ba lallai ya zama gaske ba, amma dai za mu taimaka miki. Nan fa jami'an tsaro suka shiga ta ko ina ana ta bincike shin wannan zancen gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba. Nan fa suka tabbatar da cewa fa wannan fa abin da take faɗa gaskiya ne, ya taɓa faruwa. Nan fa aka kwakulo kes ɗin nan aka dawo da shi baya tare da zuwa har can inda shi wannan yaron yake tare da tambayarsa shin wannan kai ne? Ce a'a anya kwa ni ne, ba na da tabbacin cewa ni ne wannan ko ba ni bane ba, domin ni ban tabbatar da cewa ba sace ni aka yi ko kuma gidan marayu aka kawo ni. Nan fa suka nace mai sai ya gwada test ɗin DNA. Nan ku ana duba aka tabbatar da cewa fa wannan yarinya 'yar uwarsa ce. Bayan shekara 73 ya dawo gida. Nan fa suka shirya haɗa kayansa gabaki ɗaya domin a dawo da shi nan ainihin cikin 'yan uwansa. To fa wannan labari da me ya kama? Ka bar gida bayan shekara 73 ka dawo? To ko a ce 70 tun da ɗaya ne. To nan fa dai wannan yaro da ya ɓata shekara 73 ya dawo yana ta kuka saboda shi abin da yake mai takaici ma ba ma wannan bane ba. 'Yan uwansa bai da confirming cewa wa'annan su ne ko kuma ba su bane ba. Nan su ne suna yara, nan kuma bayan ya dawo ne suka yi hoto tare. Ya kuka gansu lokaci ba wuya. To abin tambayar anan shine waye ya ɗauke shi kuma waye ya turo a ɗauke shi. To har yanzu dai bamu san waye ya aikata wannan abun ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba domin ganin ƙayataccen labarin da suka faru a gaske irin wa'annan.